kin gani wallahi ni da ki budurwa a ido na kwana kwace wa tsoho na gona ka raba su ta yi nan shi ma yayi nan sai hannun riga gagala fadi na bayo gagala fadi waya gagala fadi na bayo gagala wallahi ta yi tsangayar ka wallahi akan malaman tsibbin nan ta yi tsangayar ka Allah na gaya maka ina dalili ka boye sanin ka yi nuku ba ka fito da gaskiyar lamari sai da bayan Allah suka zo ake fitar da aljanu nawa aka fitarwa mata aljanu nan malam ina la ila wayo keke ni ma kaina abun nan ya ishe za mu shiga daga ciki saboda nan ɗan abin da ya sa ba a buƙatar in ana aikin ana tofin to iska ta rika shigowa tana kwashe albarkar abin da ake tofa za mu shiga daga ciki za ki cire ɗan kwali za ki cire mayafi za kuma yi tofi sai na cire kuma ɗan kwali da mayafi lakin kuke ni wallahi shi ne wannan ba magana ba na kai da doriye kaji mai dan sore na gode fa abubuwan da muke kama yanzu ana nan ana neman mu shi yasa na zo in baka shawara mu tarkata ina mu bar garin nan ko kuma ka taimaka ka ban wani abu ni ma an tsalle ka samu da za a yi ni Abuja ko Jos mu yi gabas zai mu yi mai dubu ina mai dubu